lafiya lau ina gajiya. Duk kuna nan kalau? To madalla madalla. Ashe ana nana ta karatu. Wallahi na gama da FCE na. To kizi? Kwan Allah. Karatun addini fa kuma? Shi ma na yi sauka amma ina nan ina ci gaba da. To alhamdulillah. To Allah ne ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka abu yayi kyau. Me yake faruwa yanzu a gari? To ɗazun nan Bashir ya haɗu da ni ya gaya min, sannan na sake haɗuwa da Isa yanzu ne ya gaya min, tun ba na ɗaukan magana mai mahimmanci na ce duk yanda aka yi wannan abu ne babba kuma ba akan kowa bane akan Kabiru. Wannan matan nan tasa Balkin nan wallahi an ce yanzu har aiki take sa shi, sai ki gan shi wai a shago ya je ya zai sai magi, sai ki ji an ce wai har ruwa a famfo ya ji ya ɗebo ruwa ya zo ya kawo cikin gida. Abin tun bana yadda abin nan naji ya yawa, na ji a gaba ɗaya ma gwara kansa take sa shi aiki take, babu abin da ba ta sa shi. Shine na ce ni dai bari in zo in gaya miki. Ba ani ban yi mamaki jin wannan labarin ba. Ban yi mamaki ba saboda ina san za ta kasance, saboda ba abin da ban gaya Bashir ba. Kan ka fara kada kai, wannan yarinya matsafiya ce. Ka ji yarinya wata na tallan magani? A'a to mai maganin ba tsafi take ba, menene kamar ta hakan nan? Wannan ita ce Bilkisu da nake ta baki labari, shi ne yau na kawo ta gaire ki. Allah sarki, ka ce surika ta ce. Sai wallahi. Sannu? Nayi ne umma. Lafiya lau. Da godiya. Sannu? Allah sarki. Ya ma na garin kuke? A'a zuwa nake yi. Zuwa kike yi? Ni da ke kasuwa ce haka ina kasuwanci, to na zo ina dan sai da magunguna haka.